Assalamu alaikum jama'a, kuna tare da Scholar Number 10 a cikin shirin lokaci yayi na matasa rediyo. Yau taken shirin namu shine da rabo gwandawa wasu. Akwai wani mutum a cikin wata unguwa daga unguwannin jihar Kano, wanda a haka idan ka kalle shi ɗan ƙaramin jiki ne da shi, bai fi ka hure shi ba. Ba shi da ƙiba, ba shi da wani garji na jiki. Sannan kuma yana ɗan busa hayaƙi. Saboda haka ba ma ko da yaushe ne yake cikin hayyacinsa ba, amma kusan duk wanda ya san shi ne da wani irin suna da ake ce mai da rabo gwandawa wasu. Wannan suna nasa ya danne sunansa na asali, don duk inda ya je wucewa wanda suka san shi za ka ji sun ce mai da rabo, shi kuma sai ya ce gwandawa wasu. Za mu dawo kan maganarsa nan da ɗan wani lokaci. Bayan da fusatattun matasa a kowane ɓangare na ƙasar nan suka yi zanga-zanga EndSARS a satin da ya gabata, da kuma abubuwan da ya biyo baya na hayaniya da tashin hankali da fashe-fashe da lalata kayayyakin gwamnati da na mutane masu zaman kansu, da irin matakin da gwamnati ta ɗauka na dakatar da wannan zanga-zangar da jan hankalinsu da cewa su bari, abubuwa sun lafa. An kuma dawo cikin hayyaci, su ma matasan sun daina fita kan titi kamar yadda suka fara a baya, domin dama zanga-zanga ce wacce ba ta da jagoranci, ba ma ta da tsari. Babu wani shugaba tsayayye wanda za a tattauna da shi, babu wani jagora wanda shi ne ake saurara yake cewa a yi ko a bari a cikin zanga-zanga. To bayan koma abubuwa sun lafa ne, sai kuma wani sabon abu ya bullo na matasan nan fusatattu suna zuwa suna farfasa ma'ajiyar gwamnati don ɗiban kayan abinci wanda ake cewa kayan tallafin cutan nan ta coronavirus ne, wanda ya kamata a raba wa talakawa amma ba a raba ba. A duk inda suka samu irin waɗannan kaya suna sanya musu wawaso ne, domin ba jira suke yi su raba ba, kuma daman tun a farko ma ba a raba musu ba. Kun ga anan maganar da rabo gwandawa wasu ta sake dawowa. Cikin garuruwan da wannan mummunan al'amari ya faru sun hada da jihar Lagos, jihar Edo, jihar Kaduna, jihar Plateau, jihar Osun da sauran jihohi waɗanda suke cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Kai abin ya kai har babban birnin tarayya Abuja, an je an fasa ma'ajiyar abincin da take Gwagwalada, an ɗebi kayayyaki. Waɗanda suka je da wuri su saci kayayyakin da aka ajiye na abinci, waɗanda suka je daga baya bayan kayan abincin ya ƙare sai su ɓaɓɓalle kayayyakin da suke cikin wajen, tun daga kan ƙofa, taga, AC, fitilu da sauran kayayyaki na gine-gine. Wannan ɗabi'a ta matasa da suke yi tsantsa za a iya kiranta da sata. Shi ne ya sa ma shugaban ƙasa ya ce duk wanda mijinta ya kawo mata kayan sata, ko duk iyayen da 'ya'yansu suka je suka ɗauko wannan kayan na sata suka kawo musu gida, to kar su karɓa. Su kuma gwamnoni wanda abin ya faru a jihohinsu suna ta kira da cewa wannan kayan da aka sata lallai a dawo da su. Har akwai jihohin da suke cewa za su bi gida-gida su duba don su gano waɗanda suka yi wannan sata. To gaskiya dai mu ma a matsayinmu na matasa ba mu ji daɗin wannan mummunar ɗabi'a da waɗannan matasa suka nuna ga kayan gwamnati ba. Sai dai har ila yau muna yin kuma Allah wadai da gwamnonin da suka jibge waɗannan kayan a daidai lokacin da mutane suke tsananin buƙatar su, suka ƙi raba musu. Kamar dai yadda limamin babban masallacin Abuja Profesa Makari ya faɗa, tabbas abin da matasan nan suka aikata laifi ne, amma kuma gwamnatin da ta ɓoye kayan da aka yi ajiye da nufin a taimakawa al'umma
har ta kai da al'ummar ta shiga matsin da suka je suka fara ɓalla wajen suna sata, to wannan laifin ta fi matasan, wannan gwamnatin ta fi matasan laifi. Domin abin takaici ne ma a ce wai ƙungiyar gwamnoni ta fitar da sanarwa cewa shi ajiye wannan kayan abincin an ajiye shi ne saboda hasashen cutar covid-19 za ta ƙara dawowa a nan gaba, to sai nan gaba ɗin sannan kuma sai a raba. Baya da cewa kayan nan akwai waɗanda nan da shekara mai zuwa 2021 ma za su yi expiry. Kai a ciki ma a yanzu akwai waɗanda ake cewa sun riga ma sun yi expiry, wato iya lokacin amfaninsu ya ƙare. Wato dai a nan ita ma ɓangaren gwamnati za mu ƙara gano wannan maganar ta da rabo gwandawa wasu. Gwamnati ta ƙi rabawa, gashi kuma ana wawashewa. To a taƙaice dai akwai abubuwa guda 5 da za mu iya fahimta daga cikin wannan mummunan al'amari da yake kan faruwa a yanzu. Na farko, gwamnati duk da halin masifa da mutane suke ciki tana iya rintse idanta ta ƙi yin abin da ya dace a daidai lokacin da ya dace. Na biyu, ƙasar Najeriya tabbas ba talaka ƙasa ba ce, sai dai 'yan ƙasan ne da suke jagoranci suke amfani da damar da take hannunsu suke talauta waɗanda suke jagoranta har a dinga cewa mun fi kowa talauci. Na uku, kamar yadda ake cewa shugabanni idan suka haɗu wajen satar kuɗin gwamnati ba sa la'akari da wancan ɗan ƙabila kaza ne ko wancan ɗan addini kaza ne, to haka su ma talakawa mayunwata waɗanda suka je sata ba sa la'akari da wancan ɗan ƙabila kaza ne ko wancan addini kaza yake. Domin abin da ya faru a Plateau wato Jos da abin da ya faru a Kaduna ya nuna da masu bin addini kaza da masu kaza da 'yan ƙabila kaza da 'yan ƙabila kaza ba wanda ya rigima da wani wajen satar waɗannan kaya. Na hudu, ba daidai ba ne a dinga tura matasa su dinga zuwa har bango. Idan suka ɗan matsu to za su iya yin abin da gwamnati ba za ta iya shawo kansu ba. Abu na 5, da gwamnatin ko gwamnonin da suka ɓoye waɗannan kayayyaki da waɗannan fusatattun matasa da suka je suka sace wannan kayayyaki, dukkaninsu sun taru sun zaɓi da a yi rabo gwanda a yi wa wasu. A ƙarshe, lokaci ya yi da matasan nan za su daina wannan mummunar ɗabi'a ta fasa ma'ajiyar gwamnati don satar kayayyaki. Sannan ita kuma gwamnati lokaci ya yi da za ta dawo ta yi wa matasa abin da ya kamata na gina rayuwarsu ta fuskar ilimi da sana'a da samar da hanyoyin kyautata rayuwa. Amma dai kafin mu rufe, ya kamata mu tuna da wani abin dariya, domin duk a cikin garuruwan nan da aka je aka ɗebi kaya babu wanda ya fi ba wa mutane dariya ko takaici ko abin haushi sai wani bidiyo da yake yawo a kafar sadarwa inda aka ga wasu fusatattun matasa sun je sun ɗauko tarakta guda suna tafiya da ita wanda su a wajensu ita ce ganimarsu. Mu haɗa shiri na gaba.